zuciyar su ta amfani kasa ta amfani kowa to muna kaddamawa kuma ina fata za a ci gaba da abin nan har wani lokaci mai tsawo na biyu kuma abin da zai sa a ci nasara da abin da muke kokari mu yi mu taimaki wai ba ta wajen faɗa ba ta wajen aikatawa da kun san mulkin soja mun kai ne a yi maka yawa faɗi da cigawa yawa yanzu sha yanzu magani saboda haka kullum bayan da za a yi sati guda ba gari an ce an yi ritayawa wa wani ba ba a ce wa wani ya je ga kwamishina ba ina ganin saboda mutane kashi biyu ne akwai wani wanda zai yi aikin daidai saboda kwaɗayin ladan da alherin abin wani ko zai yi ya za a yi masa yawa mai yawa kafin ya abin nan saboda haka ina ga wannan abin da muke yi faɗa da aikatawa in aka ci gaba da shi zai taimaka ko kana da wasu shawarar za ka ba da jama'a ma'aikata jama'a da yawa ina da nan ƙasan mutane sun gane cewa ba laifi aka yi ga Allah wannan matsayi ya same mu ma'aikata kuma ni shawarar zan ba su shi ne idan aka yi tunani haƙura aka fi ƙarfin zuciya yan al'adun da aka saba da su ɗan wani san rayuwa tono a garin tanda da su ɗan wani abubuwan na idan mutum ya gane cewa a zaman duniya abu ɗaya ke kai ga mutum ga nasara gaskiya da aiki duku in aka koma haka aka fi ƙarfin zuciya to ina ga za a ciki kyawun nasara in ba haka ba kuwa to abin da ya faru da kowa ko ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ne shi ma zai faru da ma'aikata wanda ke Allah ba wanda ya zafi shi shawarar da za a ba su kenan wa mutane da ƴan uwana ma'aikata cewa in da akwai wani ɗan laifin da mutum yake yi yana ganin kamar da halin nan ba to ya kamata a fi ƙarfin zuciya ne wannan kyakkyawan shawara ne saboda canja mutum cikin